denna abona subscribe de denna kuma sai ka denna alamar karawarwa sai kuma ka denna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan channel. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka dauka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wa alaikum assalam. To alhamdulillah muna karewa madaukakin sarki Allah tabaraka wa ta'ala yabo da godiya wanda ya rayar da mu muka halarci wannan wata watan Sha'ban wanda ya cika 30 a bana. Da haka washe garin sa da yake nan ga watan Ramadan watan tara na musulunci wanda wata ne shaharullahi al-mubarak Ramadan. Ubangiji dama ya sanya azumin watan Ramadan daya daga cikin gimshikai shikashikai na musulunci guda biyar. Buniyal Islamu ala khams. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. A wannan hadisin to kaga sawmi Ramadan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna an gina musulunci akan gimshikai guda biyar. Na farko shi yafi karfi yafi dukkan guda hudun shine shaidawar la ilaha illallah ba abun bautawa da gaskiya sai Allah Muhammadur Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah da Allah ya aiko shi a matsayinsa na cikamakin annaba shugaban manzanni ya kawo shi daga ƙarshe bayan ya aiko annabawa manzanni lokaci bayan lokaci da wannan sako na kadaita Allah da ibada wanda bautar Allah ta game rayuwa duka fagen rayuwa harkokin ibada harkoki na mu'amala ta tsarin cuɗe ni in cuɗe ka a rayuwa ƴan adam da abinda mutum zai a duniyan nan a gurin Allah addini ne dan wani abin ya ce mu yi muka yi imani muka yi bisa koyarwar manzon da ya aiko mun yi addini kenan sai Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa ya ba mu kyakkyawar cikawa da imani da musulunci la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah ya hana mu yace kar mu yi idan muka ne sance shi a fagen rayuwa duka mun yi addini sai Allah ya karba mana ya ba mu aljannar sa ya nesanta mu daga azabar wuta kuma tun daga duniya sai ya ba mu hayatan tayyibatan
rayuwa mai tsafta, mai tsarki, mai dadi, cikin lafiya, baka lafiya. Ranar lahira kuma Allah ya daga darajojin mu, ya nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama. Allah ka nufa, amin. To kun gani ya jama'a, wato Ramadana ya zo, wata mai albarka, watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril yayi ta sassauka, annabi yana karanta alqur'ani, yana karban wato wahayi, ba watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta alqur'ani kamar Ramadana. To karawa da karauma, ai a Ramadanan ne Allah ya saukar da alqur'ani mai girma. Maluma suka ce ranar 17 ga watan Ramadana Allah ya saukar da alqur'ani mai girma, kuma alqur'anin nan duk abin da muke nema na bayanin addini a rayuwa ta musulunci gaba daya yana cikin alqur'anin. Allah kuma yace da manzo alayhi salatu wassalam, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna kuma mun saukar ilayka, zuwa gare ka ya rasulullahi, ya manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adh-dhikra al-qur'ani, wanda Allah ya ambace shi da sunaye daban-daban masu yawa. A ciki akwai al-qur'an, al-furqan, adh-dhikr da sauransu. A wannan bagiran yace mun saukar ilayka, zuwa gare ka, adh-dhikra al-qur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai bayanin shi alqur'anin lin-nasi ga mutane. Allah ya umarci annabi ya fasarta alqur'ani, yawa duniya bayani, kuma ya fasarta alqur'anin da kalamominsa na hadisi masu daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasarta alqur'ani da aikinsa mai tsarki, mai tsafta, na gaskiya, salihin aiki. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta alqur'ani mai girma da ainihin wato huldarsa da sahabbai, wanda zaman tare da yayi da sahabbai, ya'yan gidansa, matan gidansa, surukai, wanda ya ba da wanda suka bashi, masoya da masu fada da shi, duka yayi huldar yadda zaman tare yake. A tsari na la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, addinin musulunci kenan. To duka fasara ce ta alqur'ani, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar sukutum ilayka, zuwa gare ka, adh-dhikra alqur'ani mai girma, daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama. Sukutum, Allah ya saukar da alqur'ani lokaci guda, sannan daga Baitul Izza din kuma sai Allah ya ringa sassaukar da alqur'anin zuwa ga manzo alaihi salam, bisa ga dalilai da munasabobi daban-daban. Dan Allah ya wajabta mana karanta alqur'ani da fahimta alqur'ani, muna masu imani da alqur'ani, muna masu aiki da alqur'ani, muna bin sunnar manzo Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko da alqur'ani, sannan kuma muna yi khalisan li wajhillahi tabaraka wa ta'ala. To litubayyana, dan kai bayanin ma nuzila ilayhim, abinda aka sassaukar zuwa gare su, su bai ga baki daya ta wajenka ka musu bayanin sa. Kaga tafsiri alqur'ani ya taho, ina za mu same shi? Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala allahum yatafakkarun, ko mutane sa yi tunani. Domin shi dan adam in bai yi tunani ba, to sai ya batan kai. Amma fa ba a jikin tunanin zamu dogara ba, a jikin alqur'ani, dan shine saiti,
na shiriyar talikai duka. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, karanta al-rama. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'idata la'allakum tashkurun. To mahallin kowa da komai shine Allahu, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahallin kowani abu, wa huwa ala shay'in Allah madawakin sarki ala kulli shay'in wakil, akan kowani abu shine mai tsaro. To sai ya ce wallahu akhrajakum, Allah shi ya fitar da ku ya ku talikai musamman ga mu mutane da aljanu. Min butuni ummahatikum, ainihin zuwan mu duniya mun zo yanayi yanayi. Ubanmu na farko Annabi Adam alaihi salam ba tare da uwa da uba ba, Allah ya halitta shi daga tsantsar laka yumbu, ya halitta shi ba Adam a ce baban Annabi Adam wane, ba shi da babansa. Ba Adam aka ce gati masa ta dauke na kudar sa ta haife shi ran kaza ga watan kaza, ubanmu na farko Annabi Adam, amma fa waye halittar? Allah ne. To bana ya kure duk wani mai tunanin sai da sanadi kaza Allah zai yi kaza, ba wannan. In an dawo kuma wani zangon shine Allah ya yi tsarin halittar mu, muna da buƙatar abokan rayuwa matan aure. Sai Allah ya halitta gatuman mu ta farko nana Hawwa'u daga jikin ubanmu na farko Annabi Adam, ita kuma daga jikinsa, kuma baya da wata matar balle kace to wace ce gatuman nana Hawwa'u? Ubanmu na farko ba uwa ba uba, gatuman ba ta farko ga bangaren mahaifi shine Annabi Adamu, wanda aka ce Allah ya halitta ta daga jikin haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu, na can ɗe shi inda shi ya fitan ƙwara. To sannan kaga duk matan duniya sun samu amsa, Allah zai halitta ba tare da wa ba. Suka ce ina misali nana Hawwa'u, ita ba wata matar da ta ɗauki cikinta ta yi naƙuda ta haife ta, mai cikakken iko ne ya yi wannan Allah. To wataƙila kuma mata su ce ai mu dai ubanmu na farko daga jikinsa aka sami nana Hawwa'u, dole in za a yi halitta dole sai da ɓangaren jikin namiji. Sai Allah ya halitta Annabi Isa ɗan Maryam daga nana Maryam ba uba, za ga maza kuma su mata su magana ta ƙare. Saboda haka mahaliccin kowa, mahaliccin komai shine Allah, masanin kowa, masanin komai. Shi ya saukar da Al-Qur'ani dan ya dora mu mai tafiya akan siratal lahil mustaqim, tafarkin Allah mai kake tun daga duniyan nan har gidan aljanna, ba bauɗiya, ba kwazazzabo, ba wani guri mai gargada. Yawwa, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin kamar yadda yake. To kun gani karanta Al-Qur'anin nan anan alherin duniya da na lahira yake. Saboda haka da wannan nake kira dukkan al'ummar musulmi mu saurari tafsiri na Al-Qur'ani mai girma, anan shiriya take, anan lafiya take, anan zaman lafiya yake. Kuma wanda ba musulmi ba mu kira su zuwa ga addinin musulunci, addinin Allah ne. Allah kuma shi ne ubangijinmu, mu musulmi shi ne ubangijin waɗanda ba musulmin ba, shi ya san daidai. Kuma duk abin da yake daidai a nan Allah ya ɗora mu, saboda haka ya hana mu shirka.
kar wani ya kama wani dutse ya ce shine Allah sa, dutse ba Allah bane, halitta Allah ne. Kar wani ya kama wani dan adam ya ce Allah sa, dan adam ba Allah bane, halittar Allah ne. Allah ne ya halicci dan adam, ya halicci dutse, ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da yake tsakanin su duka. Saboda haka wato duka mu saurara tafsirin nan da karantar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana yi wa duniya wato alheri da albarka. Shi yasa kake ganin miliyoyi ko dubbai wayanda ba musulmi ba daga America suna ta musulunta, wayanda ba musulmi ba daga Ingila suna ta musulunta. Dan addinin musulunci shine gaskiya. Wadanda ba musulmi ba a Najeriya suna ta musulunta, wadanda ba musulmi ba a Ghana, a Asia suna ta musulunci. A China kwanakin baya da suka yi wauta suka fara dukan musulmi suna kashewa, sai suka samu wata damuwa masifa Allah ya fesa musu. Shugaban kasar da kansa sai muka ganshi ana nunawa, ya je masallaci gurin liman a China, yana ce liman a roki Allah ya dauke wa China bala'i. Gagara dan haka sai suna ta musulunta, shi ma shugaban China Allah ya sa ya musulunta. To kun gani wannan littafi karanta shi ai albarka ce. To amma ba, Allah ka tsare mu daga shaitan. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Lalle shaitan wani irin abokin gaba ne lakum a gare ku ya ku bani adama. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, duk ɗan adam ku riki shaitan abokin gaba ne. Yana da mugun ra'ayi Iblis, shi zai yi ta farfaganda yana ƙarya, zai yi ta farfaganda, amma a zuciyarsa abin da yake ya zai ya cuci dan adam, sai ta kira dan ya cuci dan adam, ya rudi dan adam. Allah ya sai tona ma asiri. Alqur'ani yace inna ma yad'u hizbahu, iyaka yana kiran rundunonansa ne shi Iblis dan ya musu mugun sawarwari. Liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance yan wuta mai tsananin balbali ta lahira, wanda in sun yi kafircin Allah ya jefa su a wutar ba ran da za su fita ha abada. Allah ka mana tsaki. Saboda haka ya jama'a, mu rike tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yace maka Allah biye ne ƙarya yake yi, Allah ɗaya ne. Wanda yace maka Allah kamfani ne na mutum uku ko hudu suna hada ƙarfi su ce uku cikin ɗaya ko biyar cikin ɗaya, ba gaskiya bane, Allah ɗaya ne. Wanda yace kai komai ma Allah ne, wallahi tallahi ƙarya ce, Allah ɗaya ne. Sadaka. Amma duniya ga yadda take, Allah ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wa'annan mutum biyu mai imani musulmi, Allah ka sa da mu ciki, amin, da kafiri mai gaba da Allah, Allah ka tsare mu daga sharrinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai Allah ya ce hadhani, wa'annan guda biyu da mu'mini da kafiri khasmani, abokan taqaddama ne da juna, ba jituwa. Yawwa, kafiri baya san ai musulunci, baya san tauhidi, shi yasa aka ta kashe musulmi a Bama, basu ci ba basu gani ba. Indiyawa kwanakin baya da yan addinin Buddha suka dinga bin musulmi suna duka suna kashewa, ba dalili, kafirci ne dalilin. Allah ya tsare mu. To da Allah tsakanin mai imani da mara imani da jituwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduqu, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, rahama ce ga duniya duka. Amma su Abu Jahal
sharrin da suka mar kafirai mushrikai munafikai tsakani da Allah mutum yana son ya gani ya karanta tarihin musulunci ya ji sun yi ta cutawa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya koshe da alqur'ani sai bai bar abun ba ya fito da shi yace hazani khasmani tasamu fi rabbihim wayannan guda biyu mumini da kafiri abokan takaddama ne ba jituwa me ya hada rigimar Allah ya ce ikhtasamu fi rabbihim sun yi takaddama ne da husuma a cikin al'amarin ubangijinsu yanzu kaga mu musulmi mun shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba za mu bautawa aljani ba sai Allah za mu bautawa akwai mai bautar aljani ko babu akwai yan budda suna bautar saniya mu kuma musulmi ba za mu bautawa saniya ba ha abada Allah ka mana tsari daga shirka da shakka da kokwanto to su kuma ba sa son musulunci in kace zo kai musulunci sai shi ba zai yi ba to ka gani amma kuma ga mu dole za mu zauna a duniya duka dan duniyar ta ubangijinmu ne Allah wani ya yadda da Allah kaman mu musulmi wayansu ba su yadda da Allah ba ma sun ce ma ba ma Allah a gurin su kaman yan komin ne sun ce su ba su yadda ma akwai Allah ba ko babu su a duniya akwai to da mu da su dole ba muna na a duniya ba to ga Allah yayi sama yayi rana yayi wata yayi taurari duka idan hasken rana ya zo mu musulmin sai Allah ya bamu hasken kyauta wanda ba musulmin ba ma sai ya bashi kyauta dan Allah shine Ar-Rahman mai kyauta ga kowa a duniya da nagari da mugu Allah yana ruwan sama sai ya a gonar musulmi ya a gonar wanda ba musulmi ba duka mu bayinsa ne dan Allah shine Ar-Rahman Allah ya yi doran kasa ga mu muna tafiya akai da kafafuwanmu da sawayenmu da kekunanmu da baburanmu da motocinmu akan kasar ubangijinmu Allah mu musulmi mai tafiya akai wanda ba musulmin ba ma ya tafiya akai to sai zamanto a duniyan nan akwai ka'idodi da dokoki hatta a addinin musulunci ba inda Allah ya ce a kama wani dole a ce sai yayi musulunci dole Allah bai faɗa haka ba sai ya nuna la ikraha fid din la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-'urwati al-wuthqa lan fisama laha wallahu samii'un 'aliim to wannan babbar ka'ida ta ubangijinmu Allah wanda kowa da komai na Allah ne khalqan Allah shi halitta mu wa mulkan Allah shi ya mallaki dukkan talikai wa abida dukkan talikai mu bayin Allah ne to sai ce la ikraha fid din ga duniya nan na kawo ku zan ba ku jarrabawa la ikraha fid din ba sa mutun dole a addini wanda bai yadda ye musulunci baka ku ce dole ku rike bindiga ku ce kace la ilaha illallah in baka ce ba a harbe ka la ikraha fid din babu wannan ba tilasta mutun a addini ba tilasta mutun a ce dole sai kai sallah sai a ce to mai wa'azi kowa ya ji wanda ya yadda ya musulunta yanzu mutanen da suke musulunta a America nan da bindiga suke musulunta yanzu nan ofishin mu na Izalatul Bidaya wai kamatu sunna wanda muke da shi a babban birnin jihar Plateau Jos Nigeria ba mukan samu kiristoci su ta zuwa suna musulunta ba da karfi muka ja su sai mutum ya so ya ce wallahi na yadda na gane wani ya ce mun ji wa'azozinku mun yadda to la ikraha fid din ba za sa mutun dole a addini ba to na taba sanin wani kuma wanda ya ridda Allah ya tsare mu to mutun ya je ya ridda kuma ya zakai da shi sai ka ganshi tare da su suna tsallan su suna rawa la ikraha fid din to
Allah ya ce katta bayyana rushdu min al-ghay. Amma fa ya wajabta mana mu bi addinin Allah. Katta bayyana rushdu tabbas shari'a ta fito fili ga ta al-Qur'ani min al-ghay daga bata. Wanda yake son shari'ar madauka. Wanda shi baya son shari'a bata ya dauka shi kuma ruwansa. Katta bayyana rushdu min al-ghay. Faman yakfur bi taghut. Wanda duk yace ni bazan yi shirka ba, ni bazan bi wanda ba Allah ba. Allah ne abun bauta ta da gaskiya. Aka ce to ya dangantaka ka da bautar aljani ko bautar dutse ko bautar yahudu ko bautar nasara ko bautar yan communist, me ra'ayinka da kalmas? Kace a ni ban yadda ba. To kaga wa man yakfur bi taghut, wanda ya bijire wa dagur ya kafirce masa yace ni ban yadda ba. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa wa yu'min billahi, sai yayi imani da Allah. Muka ce mu da Allah muka yi imani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. To shi ma fa ba dama ya samu dole, ba za mu iya sa shi dole ba, ba zai iya samu dole ba. An yi kiran sallah, mu da muka yadda mu ne za mu je mu salloli biyar cikin dare da yini, mai sallar asuba, mai sallar azhar, mai sallar magriba, mai sallar isha'i, dan ita ce gimshikin musulunci na biyu. Kuma da ita za a yi fara hisabi ranar tashi alkiyama, dan haka muka rike da kyau ta zo a wajibi. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ya ku al'umar musulmi masu imani, Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Wa atu zakata, a dukiyar ku ma ku ba da zakka. Sallan nan akwai gunan samun gwaggwaban lada, in ba da wani dalili ba ku hada kai ku yi sallar jama'a, ku yi sallar azhar sallar jama'a, magriba sallar jama'a, isha'i sallar jama'a, asubahi sallar jama'a, azhar sallar jama'a, a hadu galiman ga mamu asham mu yi sallar jama'a. To kuma mutum ya tashi ma a gida yana so yayi sallar sa shi daya yayi. To warka umma arraki'in, gurin samun lada mai yawa. Sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masallata, ku yi sallar jam'i, sallar jama'a. Bahaushe yakan ce jam'i, salatul jama'ati. To saboda haka ya jama'a, ga tafsiri na wannan shekara ta 1441 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau muke budewa da sunan Allah. Kuma a saurara da kyau mu bi abinda ubangijinmu ya ce saboda shi. Mu karantar da ƴaƴanmu, mu karantar da matanmu, mu sa ta cikin gidan rediyo, talabijin, masallatai, tsakanin mutum da mutum, mu gaya maka gaskiya. Wanda yake da rabo ya tuba, wanda yace shi bai yadda ba to yayi nasa. Mu mai namu, wanne ne namun? Na Allah. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Sannan muna ƙasa ta Najeriya, muna cikin wani irin yanayi. An yi eye kuwa, an ce wani ciwo ya fita daga ƙasar China. Abin ya babbaiwa mutane tsoro, sun sanya dokoki ciki har da gwamnatoci. To a ciki gwamnatocin sun ce sun sanya dokoki da ka'idodi, daga ciki suka ce a riƙa wanke hannu. Na ce afta kwana gidan sauki, mu dama muna alwala guda biyar cikin dare da yini, har ma sanda ma ba lokacin sallah ba muna alwala, saboda zama mu samu kariyar Allah. Kowa ya rike da kyau. Sannan kuma suka ce idan za mu yi sallah mu zauna da tazara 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 kan mu hada kafada. Suka ce saboda me? Suka ce a'a, an ce su gwamnati sun sa wannan, kuma za mu yi sallah kar mu fi mutum 50 a tsaya tazara tazara haka, to wara wara. Na ce wannan ma ba mu da damuwa, mu yi shi.
da mu da su duk gwamnatin mu duk abin da zai ake ganin lafiya ne ko zaman lafiya ai duk tare ne mu yi shi aka ce kuma an samu wani abu za a kukkulla garuruwa kar kowa ya fito hatta kofar gidansa ace tab ace to sai mu bi akan amfu karfin mu da menene ni na ga abin ne ya sabawa kundin tsarin mulkin kasar mu dan kundin tsarin mulkin Najeriya ya yadda mu mallaki gida ya yadda mu yi noma ya yadda mu yi kiwo ya yadda mu yi ciniki to amma an ce wata doka ta zo wata kila daga nesa ne su ma kansu shugabannin namu na siyasa ina tsammani waɗansu ma dai suna faɗa ne ba haka suke so ba to da mu da su Allah ya hayar da mu lafiya mu bi ka'idodin kuma mai ta karatun alqur'ani mai girma mai ta karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu yi kira kuma ga yan siyasar mu dan Allah tun daga shugabannin sun daga shugaban kasar mu General Muhammadu Buhari da sauran gwamnonin mu na jihohi 36 na Najeriya muna kiran ku da sunan Allah wato da Allah duk yadda abubuwa yazo koda ya karairaya dokokin constitution din kasa to mu na ku ne ku namu ne da Allah duk abin da za ku yi ku lura da ran mu ku lura da lafiyar mu ku lura da mutuncin mu ku lura da zumunci na kasa tsakanin mu da ku muna dasawa da ku kwanan nan muka ta jefa muku ƙuri'a dan mu zabe ku ku zama shugaban kasa ku zama gwamnati saboda haka tsakanin mu da ku soyayya ce idan wani na nesa ya taho ya ce ga wani fun karfi ya sa ku dole ku bi to kar ku manta zumuncin namu kada masu aikin tsaro su dinga dukan dangin uwa da dangin uba wannan ba kyau an ce tsuntsuna tashi a sama amma kabarinsa ai yana ƙasa to duk wanda yake soja ne ko dan sanda ai yana da mahaifiyarsa yana da mahaifinsa ai yana da dangin uwa yana da dangin uba ai yana da ran da yan Najeriya suka zabe shi to ku taimaka abinda ya saura na kudin ƙasa tunda an ce ana ta asara Allah ya kiyaye amin to ku rarraba abin da yake hannunku gwargwado gwargwado mutane su ci abinci kar mutane su mutu a kulle ina jin kofursuna a duk duniya ba a yadda a kulle fursuna a hana shi ruwa a hana shi abinci a hana shi abin sha ba duk gidan kurkukun duniya iya inda na karanta ba dokar a kulle mutum kar ya ci kar ya sha ba dokar da za ta ce dan adam a kulle shi a cikin gumi ya mutu kai wannan doka da irin kungiyoyin duniya masu ce sun damu da haƙin dan adam da gaske suke da sun yi magana saboda kashe mutum gaskiya Allah ba bai yadda ba kuma baya da kyau muna fatan nauyin da ya sami shugabannin mu suke shan wuya Allah ya yaye musu Allah ka sanya wa shugabannin mu tausayin mu amin mu kuma jama'a kowa fa da iya nasa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku ya mutane al'ummar musulmi kowa da aikin da Allah ya bashi kowa makiyayi ne duniya kuma da ba ma nan wanda ya kawo mu kuma Allah ne ya deba wa kowa ajalinsa ran da kwanan mu ya kare kuma zai karbi ran mu kuma zai tashe mu ranar tashi alkiyama bayan mutuwa kuma zai wa kowa a cikin mu tambaya abinda muka yi lokacin da muna da rai a duniya Allah muna roƙonka kai mana hisaban yasira amin hisabi mai sauki amin Allah ka tsira da mu ka ba mu aljanna ka tafi firdaus da rahamarka amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq rahmatan lil alamin yayi hadisi ya nuna mana hatsarin zalunci ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati zalunci wani irin duhu ne na dukan duhu ranar tashi alqiyama
Allah ka ba mu haske, Allah ka hana mu zalunci, Allah ka hana mu shiga duhu, Allah ka ba mu hasken da zamu tafiya akan siratsi mu haye, ka hayar da mu zuwa aljanna da rahamarka. Amin. Dan Allah sojoji, yan sanda, yan siyasa, likitoci, maluma, maza mata, dan Allah kar mu zalunci, kar mu zalunci bayin Allah baya so. Ya faɗa cikin hadisul qudusi ubangiji madaukakin sarki da annabi ya ruwaito yace ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu ya ku bayina inji Allah ubangijin yace inni lalle ni Allah haramtu zulma na haramta zalunci ala nafsi ni bana zalunci Allah yace ni bana zalunci to ma ai zalunci ba zai fasatu akwai a gurin ubangiji ba domin azulmu shine an ta tasarrafa fi haqqil gairi kai wani tasarrufi a hal a kayan da ba naka ba to jama'a duk talikai waye halice mu dukkan mu mallakan waye dukkan mu bayin waye inda duk yayi da mu shi bai yi zalunci ba nasa ne inni haramtu zulma ala nafsi Allah ce ni ba na zalunci waj'altuhu bainakum muharrama Allah ce na sanya zalunci wani yaje taba haƙin wani na haramta ban yadda wani ya zalunci wani ba ban yadda shugaban ƙasa ya zalunci talakawa ba ya shiga nan ko bai shiga ba ban yadda gwamna ya zalunci talakawansa ba ya shiga nan ko bai shiga ba ban yadda sarkin sarakunan kowace ƙasa ya cuci talakawansa ba ya shiga nan ko bai shiga ba ban yadda malami ya cuci almajiransa ba ya shiga nan ko bai shiga ba ban yadda miji ya cuci matansa ba ya shiga ko bai shiga ba ban yadda iyaye su cuci ƴaƴansu ba inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu saboda kar ku cuci junan ku kar ku yi zalunci inji ubangijin mu Allah sadaka jama'a mun bude tafsiri yau barama karatu mun alqur'ani ya kawo kan aya ta 23 a cikin suratul mu'minuna suratul mu'minuna sura ce daya daga cikin surorin alqur'ani guda 114 wanda duka Allah ya bude su da bismillahir rahmanir rahim in banda suratul tauba to ita wannan sura Allah ya yi wahayinta ne ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato a lokacin zaman ma'aiki na Makka kafin kafirai da fasikai da munafikai su yi katutun sharri Allah ya bashi umarnin ya kaura zuwa Madina to a Makka Allah ya saukar mar da ita tana da ayoyi 100 wato da 18 ko da 19 ta karantar da abubuwa masu yawan mamaki Allah kadai ya san iyakar su amma akwai abubuwa na kan gaba to mawdu'in da take karantarwa na kan gaba huwa ta'limul aqidati sahihati koyar da aqida ingantacciya ta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ita Allah yake koyarwa a cikin suratul mu'minuna wato wanda muka karatu a cikin ta har kan aya ta 24 muka tsaya bara 22 muka tsaya bara yau kuma gashi adaran ma ya karanta mana aya 23 inda mala a tafsirin radul azhani ila ma'anil qur'ani yace thumma shara'a ta'ala sai ubangiji kuma ya shiga yubayyinu ma'anal iman yana yin bayanin ma'anar imani kama allamahu rusula kama yadda Allah ya koyar da manzanni gafa ma'anar imani wato a ya fada wa su manzanni din nan ko kama allamahur rusulu umamahum yadda manzanni suka koyar da al'umomin su
ga yadda Allah ya aiko mu mu gaya muku ma'anar imani. Wa qala sai Allah madaukakin sarki yace wa laqad arsalna nuhan wallahi tabbas na aiko annabi nuhu wanda shine farkon manzanni wato ni na aiko annabi nuhu alaihi salam kenan ila qaumihi zuwa ga mutanansa ya bude wa'azi annabi nuhu fa qala sai annabi nuhu Allah yana ba mu hikayar yadda yace yace ya qaumi ibudullaha ya ku mutane na ku bauta wa Allah shi kadai kar ku hada Allah da wani dan yadda gaskiyar magana take malakum min ilahin ghairu ba ku da wani abun bautawa in ba Allah ba dan ka bautar dutse ƙarya ce bautar Allah ce gaskiya bautar saniya ƙarya ce bautar Allah ita ce gaskiya dan ka kaga mu izalatul bidaya wa iqamatu sunna mutun na ce Allah biyu ne ko uku cikin daya ko da ya sa kayan ba zata yazo yace shi ma musulmi ne in yace zai limanci mu ba mu abin sa sallah jama'atu izalatul bidaya wa iqamatu sunna mu ba mu abin wanda ya hada Allah da wani wajen bauta ba mu abin sa sallah kuma ba mu abin wanda bai koyi karatun qur'ani ba da mun ji mutum ba Fatiha to mu mun san karanta Fatiha a sallah tana cikin farallan sallah jama'a zamu bi mara Fatiha sallah izalatul bidaya wa iqamatu sunna ba ma bin wanda bai iya Fatiha ba sallah komai makamin sa ko to a dokar Najeriya mun kare doka in muka kibin dan dariqa sallah kuma muka kibin Shi'a sallah mun kare doka to ba su ma suna da kungiyoyin su ba mu ga izalatul bidaya wa iqamatu sunna akwai kungiyar fitiyanu akwai kungiyar shi'a akwai kungiyar jama'atu akwai kaza kowa suna da jama'atu idan za a yi magana da jama'atu sai jama'atu shugabannin su zai ce musu ku yi kaza nasu daban mu kuma izala sai mu ce mu kuma izala ku yi kaza mu ma namu daban ko yanzu dole abubuwan da zamu yi muka bada ka'ida dole jama'atu ta bi to su jama'atu su ma ba kungiya ba in suna nasu mu ma je mu tsoma musu baki to saboda haka kowa ya bi ya ganewarsa saboda haka mu jama'atu izalatul bidaya wa iqamatu sunna duk gaba daya zamu tafsiri na alqur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma na ramadana mu barama mun yi tafsirin alqur'ani mai girma muka aika mutane 520 bana kuma mun aika mutane wato 533 sannan amma mu ba ma karo da yanayi wayansu jihohin sun ce ka a tsallaka daga nan a shiga musu to damar raba duka malamai za su je wani ka je jiha kaza sai muka caccanza muka ce kowa ya zauna a jiharsa kai ka je can kai ka je can kai ka je can dan mu ba ma rigima da gwamnati yawa sannan kuma suka ce to dai inda za a yi tafsirin nan ka a yi gayya a kafa mutane sai Allah ya sa mun samu sa'a mun suna faɗan magana a zamanin da yake yanzu nan tafsirin nan da nake za a iya ji a Makka za a iya ji a China za a iya ji a Sokoto za a iya ji a Calabar za a iya ji a Kano Allah ya bar mana sararin sama a buɗe yawa ba mai iko rufewa yawa to sai muka ce ta kwana gidan sauki mu bi ka'idar gwamnatin mu zauna kar mu kai 50 mu yawanci ma ba ma kaiwa mu 50 din ma yawa ba muna da gwamnati ba tunda ta ce ba ta son mu zama 50 sai na ce ka ku ma kai 50 din wayansu in kuma kun kai 50 ka ku wuce kaga ba mu kare doka gwamnati ba yawa mu yasu suka ce ku daina sallah to mu izala sai muka ce mu rika sallah kaga dan ku daina sallah daban dan ku rika sallah daban me ce ku daina sallah yana da yanci mu kuma da muke cewa mu yi sallah Allah ya ce mu yi sallah mu ma muna da yanci constitution kasar mu ma muna da shi sannan ubangijin mu Allah shi ya ce mu yi to kuma kar mu yi rigima da kowa mu roki Allah ya kawo Najeriya lafiya da zaman lafiya saboda haka malakum min ilahin ghairu ba ku da abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba Allah ya gaya mana annabi Nuhu ya bude wa'azi da wannan ci gaba afala tattaqun shin ba kwai bu Allah da takawa ba
takawa an taj'ala bainaka wa bain azabillahi wiqaya daga cikin fasarorin malaman sunna ibnu taymiya yace takawa shine ka sanya garkuwa tsakaninka da azabar Allah bimtisali awamirillahi wajtinabi ma nahanallahu an wazajar da abinda Allah yace karmi to karmi din mun yi garkuwa kenan Allah ba zai kona mu da wuta ba da rahamar sa da abinda Allah yace ku yi kaza zamu yi iya karfin mu Allah zai karba zai mana albarka zai sa mu aljanna da rahamar sa to mu bi Allah da takawa da haka annabi Nuhu da ya gayawa jama'ar sa tauhidi sai yace afala tattaqun shin ba kwa kare kanku daga azabar Allah ba ku tsare dokoki kaman a ce to ku tsare sallah azumi zakka aikin haji mu yi gaskiya mu rukun amana mu cika alƙawari mu girmama na gaba da mu akan ka'idar ubangijinmu mu tausayawa na baya da mu kar mu cuci kowa takawa ce mun tashi mu yi dan Allah ci gaba فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين to ya ga wa mutanen nan da Allah ya aiki annabi Nuhu zuwa gare su ciki akwai maza akwai mata akwai manyan masu dukiya da sarauta akwai talakawa akwai farare akwai bakake to sai manyan ciki masu sarautar ciki na zamanin annabi Nuhu da masu manyan kudi na zamanin annabi Nuhu da wakilan majalisun manya na zamanin annabi Nuhu al-mala'u fa qala al-mala'u alladhina kafaru sai manyan masu rike da makamai amma wanda suka kafirta din cikin su sai suka ce min qaumihi na daga mutanansa da Allah ya aike shi zuwa gare su sai suka ga yawa magoya bayan su suka ce ma hadha wannan mai wa'azi annabi Nuhu fa ba wani bane illa basharun mithlukum mutun ne fa kamar ku to kaga magana annabi Nuhu suke fada da ita ko sai ta annabi Nuhu basharun mithlukum mutun ne fa kamar ku sai suka kama farfaganda yuridu an yatafadala alaikum sarauta yake so shugabanci yake so ya daukaka akan ku sai suka ce a shiga a gaya wa mutane sarauta yake so ya daukaka akan ku inji mutanen annabi Nuhu a zamanin sa yuridu an yatafadala alaikum yana so ne fifita akan ku shikenan ya zama shi ake bi ko kuma ku zama wai ku kuna bin sa saboda haka manya ba za su yadda ba sai suka ce to ai shi ya ce Allah ne ya aiko shi sai suka ce walau sha Allahu inda Allah yana so wato abauta mar kar abauta waninsa la anzala malaikatan ai ba zai aiko annabi Nuhu mutum ba da ya saukar da malaika wai tunda ya aiko annabi Nuhu mutum ne so ba za su bi mutum ba inda Allah yana son kar a hada shi da kowa wajen bauta to sai ya aiko malaika to kaga sun tashi kafirci ya sa su ne wai masu nuna wa Allah ga yanda ya kamata yayi Allah ya tsare mu daga kafirci. Ai ba zai aiko mutum ba in ji su. Sai ka ce mazami ina bi hadha. Eh manya suka ce mu ba mu taba jin wannan mu ba mu ji wannan magana a ce a aiko mutum ya zo yana wa'azi. Wa mu ba mu taba jin wannan ba a tarihi in ji su fa. Su al-mala'u din. Fi aba'ina al-awwalina cikin ubannin mu na da. Ba a aiko mutum daga Allah. To a mutanen naku na da kun taba jin an aiko mala'ika amma sai suka shiru akan waccan hujjar su na cewa me yasa ba a aiko mala'ika ba sai suka ce su ba su ji wannan ba to kun ji an taba aiko mala'ika sai suka kus ci gaba in huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin to cikin almala'u din nan da magoya bayan su akwai bokaye akwai masu bauta aljanu
akwai masu ƙaryar za su kashe mutun da fatalwa duk akwai a zamanin su. Sai suka ce a gaya wa ƴan jaridun zamanin su su soki Annabi Nuhu su ce me yace in huwa shi wannan manzo da yazo yace mu kade ta Allah da ibada. Sai suka ce in huwa ai shi ba wani bane illa rajulun bihi jinna, mutun ne wanda yake tare da shi akwai aljani baya da kai. Sai suka soke shi wai mahaukaci ne. Allah ya la'ance su. Amin. To daka jama'a masu azi da Allah na kira ga duk masu azi mu dauki hakuri. Ta gizagin da wanda yake fada da addini ya mana mu kan mazarama zagi mu ilimi muke bayarwa ba ruwan mu da zagi. Allah kar wani ya wani ya zage ka yace zai rama banda ni ne ban sa shi ba. Yawa Annabi Nuhu ma da sauran annabawa wanne ne kafirai basu zaga ba. To sun bar wa'azi ne sun koma zagin su ma. To mu ma kar mu shiga zagi. Yawa zage zage doke doke ba namu ba. Yawa kar ka zagi kowa a bashi. Sai suna cewa fatarabbasu bihi hatta hin, ku yi jira kawai ba dai ya taba gunki ba, ba ya taba aljano ba, ba ya taba gobe da nisa ba, ku jira kawai dodanni za su yi maganin sa. Ku dan jira shi hatta hin, har dan wani lokaci za su shanye majini, za su makaza, za su makaza wai buwa ƙarya. Ci gaba. Qala rabbin surni bima kazzabun. To jama'a wato ka zo kai wa'azi ana ƙaryata ka da ciwo. To amma ai ba mu isa mu kare kanmu da kanmu ba, amma muna da hanya fa wace yake ba ta kure shine addu'a roƙon Allah. Sai Annabi Nuhu da yaga sun yi katutu suna roɗa mutane suna musu farfaganda hanyoyin labaran su na wancan lokaci. To sai yayi addu'a. Qala sai Annabi Nuhu yace rabbi ya ubangiji na ya Allah kenan unsurni Allah ka taimake ni. Mu ma yanzu me zamu ci? Allah ka taimake mu. Yawa bima kazzabun, Allah ka taimake ni dangane da ƙaryatawar da suka mun. Na faɗa musu gaskiya sun ƙaryata ni. Ni ba ni da ƙarfi ya Allah ka taimake ni, inji Annabi Nuhu. To balle mu. Allah ka taimake mu. Ci gaba. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. جماعة البشر أمو الله ياتي وقال ربكم ادعوني أستجب لكم كما أبنجزنكم الله ياتي كوي أدوا كلو كين astajib lakum, zan amsa muku addu'a. Ya Allah muna roƙonka wannan masifa da ta mamaye duniya Allah ka yaye. Amin. Ya Allah ka bude mana haramaini. Amin. Ya Allah ka bude mana masallatanmu. Amin. Ya Allah ka bude mana gidajenmu. Amin. Ya Allah ka bude mana shagunanmu. Amin. Ya Allah ka bude mana gonakinmu. Amin. Ya Allah ka tsare mana ƙasa Najeriya. Amin. Ya Allah ka tsare mana ƙasashen duniya. Amin. Ya Allah ka taimake mu shugabannin mu su tausaya mana. Amin. Ya Allah ka taimake mu samarin mu su samu nutsuwa ka azolaye su. Amin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kun ga Annabi Nuhu da aka ritsa shi da damuwa da sharri ai addu'ar yayi ko. Allah ya ce fa auhayna ilayhi, sai muka yi wahayi ilayhi zuwa ga Annabi Nuhu. Anis na'il fulka, muka ce Annabi Nuhu wato tunda kai roko zamu baka aiki. Jama'a mu tsaya mu yi aiki. Wanda duk yake kulla a gida in tela ne, ran da aka bude shi kaje ka dauko kekenka ka rika dinki a gida. Yawa yana cikin hanya karba addu'a. Da aka kulle mana kasashen Turai ba dama mu zo da kayayyaki, an daina kawo mana kayayyakin su. A muna da kwakwalwa wanda duk ya iya kira
mu samu mutun daya biyu ku mu koya maki ira mata ayi sabulu a gida nasu zai kare yawa yan siyasa mu watsar da siyasar turawa suna so su yi saban mulkin mallaka dan haka suka rushe mana dokokin constitution din kasashen duniya suke so su sa sabo to mu tsaya mu hadu Afirka nan ba saya muka agun Allah ba Allah ne ya bamu jita jita da ake cewa suna son su kashe ƴan Afirka Allah ka taimake mu kar su taba mu amin yawa mu hada kanmu dan Allah shugabannin mu ku bude makarantu kar a jefa mutanen mu jahilci wanda dinda yake da wani ilimi na kimiya da fasaha mutum daya mutum biyu mutum uku mu ta koya wa junan mu lokacin da aka tsare mu din kar mu zauna ba ma aiki dan da Allah ya karba addu'a annabi Nuhu sai ya ce sai yayi aiki muka wahayi fa auhayna ilayhi muka wahayi zuwa ga annabi Nuhu anizna il fulka kai kimiya da fasaha ka kera jirgin ruwa Allah ka bude mana jiragen ruwan duniya duka zamu baka kariya da tsaro Allah ya nuna ba wanda zai isa ya hana shi wannan kila wato bi ayunina zakai wannan kirar akan idanun mu muna ganin ka zamu baka kariya ba za a iya taba ka ba wa wahayina baka da basirar da zaka iya yi da kanka zamu rika maka wahayi sari kaza daura kaza ibarima guri kaza daura notin guri kaza yawa wa wahayina da wahayin mu zamu dinga baka umarni fa iza jaa amruna zamu cinye duniyan nan duka zamu halaka kafiran duk wanda ya dauki zalunci yace shi zai wa wani yana da wanda yafi kalfin sa waye jama'a Allah shikenan mu kama mu rabu da kowa mu kama Allah ubangiji madaukakin sarki yace wato a fa iza jaa amruna idan umarnin mu yazo bi ihlakihim muka ce a halakar da su ba za su sha ba wa farata nuru ga yadda zamu bullo maka da abubuwa inda baka tsammani ba kwakwalwar ku tannan take tsammani ba gurin da ake jita burodi ko masa tandiru a sa mar wuta daga ƙasa a kwaba abin kwabawa ayi masa ko ayi burodi ko ayi sinasir to tanan ruwa zai fara fitowa wanda zai cinye duniya duka Allah mai cikakken iko idan umarnin mu na halaka su yazo wa farata nuru kaga tandiru ya cika da ruwa to halaka su tazo amma kai ga yadda zaka buka tsira first look fiha jirgin nan da nace ka kera shi to shiga ciki ruwan ba zai ci shi ba kenan ma'ana amma kakka shiga kai daya wato alaikum bil jamaa inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna yadallahi ma'al jamaa wa man shazza shazza fin nar dan da za a yi mu hadu inji Allah mu hada kai mu yi gaskiya mu dauki ramadana tare hadin kai mu yi salloli tare hadin kai mu je haji tare hadin kai first look fiha min kullin zawjayn ithnayn daga kowanne aure bibiyu yawa a shiga jirgin tsira jirgin annabi Nuhu da shi yace ai min kulli dhakarin wa unsa min kulli anwa'iha daga dukkan nau'inta ithnayn bibiyu bibiyu dhakaran wa unsa a shiga da namiji a shiga da mace wannan ka duba sai ta kawo maka maganar wato na hawu gashi nan wani bayan wani to ka kamanta fa kanka wa ahalaka ka shiga tare da iyalin gidanka ku shiga jirgin da wayannan dabbobin da aka ce namiji da mace wanda aka ce ga jirgin tsira na annabi Nuhu kyauta ne Allah ne ya ba bayi amma mai so ya shiga wanda aka ce ga tudun mun tsire yaki
shi ya halaka kansa da kansa, shi ma din kan ya bi hanya halakar dama yana rubuce shi ba da kirki bane illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai wanda fadar ubangiji na cewa shi zai halaka to shine ba zai shiga jirgin ba minhum daga cikin mutanen naka, Allah ya rubuta zai halakar da shi. Ko sabu mamaki daga ciki wanda za su halaka ba za su shiga jirgin ba ga su abu ruwa ruwa, wa huwa zaujatuhu, matar annabi Nuhu din ita ba a rubuta da ita ba, munafika ce ga ta gidan annabin Allah amma ba ta son sallah, ga ta gidan annabin Allah amma ba ta son wa'azi, mata annabi Nuhu tana cikin wanda Allah ya rubuta za ta halaka. Ko sa abu nabiyu wa kan'ana, akwai dan annabi Nuhu, annabi Nuhu ne ya haife shi ba, yana ce masa ya bi na yarkab ma'ana, ya dana hau jirgin tare da mu, wala takum ma'al kafirin, kanka zauna daga tare da kafirai masu gaba da wa'azi. Hafsa yace ashi ina da wayo. Qala sa'awi ila jabalin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma', قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وهال بينهما الموج فكان من المغرقين. Wato kan ana da yake ba raban tsira dan annabin Allah fa annabi Nuhu alaihi salam farkon manzanni da mahaifinsa yace hawo tare da mu, sai yace a'a, yace sa'awi ila jabalin, yace shi zai tattara zuwa dutse ga guri mai kwari kwari, wato ya dogara da wayo ya bar Allah. Shi yasa kwanakin ba nake cewa jama'a mu fa a musulunci kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala llahi falyatawakkalul mu'minuna. Allah ya ce annabi Muhammad ka gawa al'ummar musulmi lan yusibana ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu, kuma mai hakuri Allah ya ba mu lada, kuwa maulana Allah shine mataimakin mu, wa ala llahi falyatawakkalul mu'minuna, lalle masu imani mu dogara ga Allah kawai, Allah ya sa da mu cikin su, amin. To kaga yanzu sa'awi ila jabalin zai tsirar da shi, sa'awi ila baqaratin zai tsirar da shi, sa'awi ila karkashin gado fa, sa'awi ila baiti zai yi mar magani. Yace shi sa'awi ila jabalin ya ashimuni min alma'i, wai ruwan ne zai dutsen ne zai kare shi daga dulmiya daga ruwa, ashe ba hakan bane kuwa. Allah ya ce wa halaka ka shigar da jirgin nan da ahalinka zaujataka wa auladaka, ba wanda in ya shiga ba zai tsira ba, sai dai ya ki shiga illa ma sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai wanda fadar ubangiji na zai halakar da shi ya wajaba a kansa, wa huwa zaujatuhu wa waladuhu kan'an. Amma su Sam sun shiga jirgin, Ham ya shiga jirgin, Yafis ya shiga jirgin, fahamalahum wa zaujatihi athalasa, sai jirgin ya dauke su da matansa guda uku. Kuma a cikin suratu Hud Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, dattaran duniyan nan gaba ɗaya ba wanda yayi imani ya bi karantarwa tare da annabi Nuhu sai jama'a kadan, wasu malama suka ce kanu sita, wanda suka tuba duk shekara 50,000 da yana wa'azi mutum shida mazalabi, wa ma'ahum nisa'uhum, tare da su da matansu, wani kaulin kenan, wakila Bahaushe yace watakila, kuma wani kilin yace jami'u man kana fi safinati wato samaniya wa sab'un, duk mutanen da suke cikin jirgin annabi Nuhu su wato 78 ne, ma'ahum nisa'uhum, kowanne tare da wato 78 ne, nisfuhum rijalun, rabin su maza
wa nisbuhum nisa'un, rabun su mata. To Allah ya san wanda suka ce sun hau dutse ko sun hau wata bishiya ko sun hau wani bene ko sun shiga karkashin gado ko gidansu, duk ruwan cin yesu zai. Wato sai Ubangiji ya ce wala tukhatibni fil ladina zalam, daga cikin wanda suka zalunci kansu akwai matarsa akwai ɗansa. Jama'a dan Allah, akwai tausayi tsakanin miji da mata ko babu? Akwai. Akwai tausayi tsakanin uba da ɗa ko babu? Akwai. To mata ta ki musulunta, ɗa ya ki musulunta, sun tafi wajen halaka, in mutum ya ga ruwan zai cinye su sai tausayi ya kama shi. To amma duk da haka sai Allah ya ce wala tukhatibni, kakkai magana da ni annabi na kace in cece shi, ya riga ya bar Allah. Yawwa jama'a, in ka ga mutum ya bata kar ku bi shi, in kuka bi shi za a dafa da ku. Yawwa kwaran da ya jarabtu da wake da shi ake dafawa. Allah ya mana tsari. Yawwa innahum mugraqun, Allah ya ce tabbas su kafirancan mugraquna, wa'anda za a dulmiyan ne. Allah yana faɗa ta tashi ne. Kai za ta waita fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki faqulil hamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Allahu akbar. Allah ce fa idza stawaita, wato annabi Nuhu da kai da mutanen da suke cikin jirgin ruwa, fa izastawaita, idan ka daidaita ka zauna a ciki, anta kai wa mamma aka da na tare da kai, alal fuki kuka zauna akan jirgin ruwa, to kar ku zaci gwayanku ne. Kana'ana da dutse ya dogara, wana da karkashin gado ya dogara, wana da gidansa ya dogara, wana da wayan yan kimiyyar su ya dogara. To kai kaka dogara da kanka, ka nuna Allah ne ya bada wannan nasarar har kuka kera jirgin kuka shiga ciki, to kai addu'a ka ce, ka nuna wa Allah ya bada godiya. In ka daidaita a ciki, faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Godiya godiya ta tabbata ga Allah, alladhi najjana, wanda shi ya tserar da mu, min alqawmi zalimina, daga mutane azzalimai. Jama'a yanzu zaliman azzalimai yan communist da ba sa san Afrika ta ci gaba, wa zai kwace mu in ba Allah ba? Allah ka kwace mu. Wanda ba sa san su budi ido su ga muna sallah, suke nema dare da rana a mana sharri, wa zai kwace mu in ba Allah ba? Allah ka kwace mu. Kai godiya ka ce alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin, wa qur rabbi anzilni munzalan, wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ka ci gaba da addu'a. Jama'a idan mutum ya shalalle ku ya hau sama, wa zai iya tashi dan adam ya hau sama in ba Allah ba? In aka ce ka rabu da ƙasa kafa 35,000, wa zai iya dawo da kai dandani ka sauka in ba Allah ba? Dan ana ce gani ina ganin garin mu a zuci, ban san ran da za a komawa ba, banda Allah ba mai saukar da bawa. To sai Allah ya nuna ko jirgin in kun fita dawowa tudu fa, sai dai Allah ya dawo da ku. Har yanzu kai addu'a ka ce wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji na anzilni, Allah ka saukar da ni, munzalan, gurin sauka mubaraka mai albarka, ka sauka a tabo, ka sauka a bakin wani miciji ko wani abu, munzalan mubarakan, ka saukar da ni a guri mai albarka. Wa anta alhali, ina ikirari ya Ubangiji, kai ne wato khairul munzilin, fiyayyen mai ba mutum masauki. Allah ka ba mu masaukin gidan aljanna fi rabbil rahmarka. Allah ka karfafe mu da imani. Allah ka kiyaye mana tsoro. Allah ka kiyaye mana kokwanto. Allah ka rinjayar da mu akan kafirai da fasikai da munafikai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم.
ربكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا